da bayi, ba ramli kuma ba hisabin da zai yi bayanin mai ake yi, ba duba balle su tsafi da bori da karya suke yi, ba wayo haka ba dabara bare kirdado sun bulayi, duk karfin hikima da zurfin sani sun kasa sanin buwayi, abin da ya tinkaro halitta mu lura da kyau bai kyale kowa, bai kyale kowa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a wasake ba, kara janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba a wasake ba, kara janabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Taskar tarihi nake so mu dan shiga sai mu fito da sauri, ƙasa ta ba a nuna komai a da bayan badalul buduri, girmama alfarmar mutuncin ma'aikin Allah babu kore, maza mata yaya da bayi a nan ba a ɗauke kowa. A dacen ba wani mai mutunci idan ba annabi zai faɗa ba, duk ƙarfin mulkin ka babu idan ba a ganka da shugaba ba, komai tarin dukiyar ka na annabi ya zarta ka duba, ilimi shi ma bi ke yi bare girman daraja da baiwa. Duk zafin rigima da an ce a duba ma'aiki babu saura, masu bara ɗauki ake yi a basu ta annaba har a ƙara, da an ce annabi ya hani ko ko ya yi umarni kaga kara, alfarmarsa kawai ake ci cikin daɗi da wuya da tsayuwa. Idan kotan maulidi ya doso kaga shiri ga maza da mata, girmama kasaitar ma'aiki ake yi wanda ya zo da gata, mai tarawa sai ya kwashe ya baiwa abin kaunar fata, ana lale da zaman shafi'ul wara ba dan ya zo ba aiwa. Bacci ya kare wa bayi a farka ko ba wasu ba, kare jinabin sayyidul kauni aiki ne da ya shafi kowa. Malam wani nauyi ake ji na mai sunan sabon da daɗi, ko furtawa babu mai da an hango shi ana zumuɗi, da kaga diya mace faɗuwa ce irin lakabinta yana da faɗi, duk wani nasa yana da kima ta soyayyarsa ga yawo kowa. Sahabban annabi na da girma da alfarma ƙauye da birni, jikokinsa suna da kima ta musamman kai mata yani, ba a ganin nisan madina ko wahala karin bayani, har da kafarsu suke zuwa can don ƙaunarsa daɗin daɗawa. Daddaɗan yanayi ya samo cikin soyayya tsabtatatta, ai ta zumunci ai karamci a so juna a mutunta mata, kare alfarmar makoci alkhairinsa ake ta fata, yara su ta mutunta manya cikin girma kowa da kowa. Sai sakar gizo ta yi kawanya ta kawata kanta tana fitowa, kwatsam sai ga
ga wasu sun yi ratse da kalmar daidai ne da kowa. Wayo Allah yan uwana, wai annabi daidai ne da kowa. Su kafirtar su baje su shafe harasan nasu suna da tsawa, da kace annabi sai su hauka da mummunar kalmar rabewa. Daga nan fasiyar ta fara zuwa yau an yi ta bayi, da kaya ba annabi sai su kushe su ce shashanci ma kake yi. Salati in ba su suka yi ba su gafurta shi cikin bulayi. Duk wani shayi banda na su ce muku dama bai da baiwa. Tun daga nan komai ya kare na alfarma guzure ya saura. Duk wani jin daɗi ya kare a yau wala ke ba da gara. Talauci kaskanci haramci suka yi katutu babu kara. Malam komai ya salamce da an taɓa annabi babu kowa. Da alƙalamin kuka nake yin rubutun nan dan bai da daɗi. Allah ya ji kan rayuwa yanzu mai raya ta ake wa kaudi. Har ai suka ko a bibita wani lamari kan nasa faɗi. Kuma kasa ganin bala'in da ke daɗa tinkaro mu aiwa. Kai bayi kowa ya farka idan kuma an akwai gumurzu, domin ga wata guguwa nan tana tasowa yanzu. Idan kai zo karshen ku ya zo tana muku ne dan rai ya zo zu. Billahi al'arshil alimi da ta zo sai ta binne kowa. Ya kare wa bayi a farka kuma wasu ke ba. Kare janabin sai dirka wani aiki ne da ya shafi kowa. A daina taɓa mana mai gidanmu, Mun shekar a ƙara. a daina taɓa mana mai gidanmu, janabin annabi na da girma. A daina siyasan da shirin a tare guri ɗaya ya fi shi ma. Masu zagon ƙasa kar ku fasa muna kallon ku kuna da himma. Ran da muka yi fansa da ranmu kuna barci muka binne gawa. Ya kare wa bayi. A bar da awar yin bangaranci muna ta tuna muku shugaba dai. Kar mu tsaya yin kungiyanci mu kankama annabi ya fi daidai. A baya kaɗan ai mun faɗa mai idan ganewa ya gani dai. Nan gaba billahi azim mutuwar kasu ko zami da kowa. A farka ko ba wasu ke ba. Mun kai ƙara a watsar a shashantar a rufe a juyar. Mun yi rubutu a canza a ɗaiɗaita a zubar a kayar. Mun ce muku annabin da ya kuce mun fiye raki ku kayar. Gwamnati dama kafira ce gaba ɗaya kin nuna wa kowa. Ku yi ta gadin dukiyar ku kuma kan Allah ya juyo. Mai ilimi ma ya yi ɗagawa bare mai mulki can ya koyo. Na san dai duka kun fahimta ba aiwa Allahu wayo. Ko ku ba annabi ko ku dirje akwai magana a cikin kushewa. Ya kare wa bayi a farka ko ba wasu ke ba. Kare janabin sai kilkauna aiki ne. Annabi ne ainihin muradi hakikar misi kai ku dawo. Annabi ne kairul anami ko tarayya fara bawo. Annabi ne kacan halitta ba zabi na akai a kawo. Dole a girmama mai gidanmu in kuma an ki mu binnaga. Ya kare wa bayi. Soyayya ba ta biyayya a dole a bita a girmama ta. Rai da jiki ba sa shuhudi sai mai su ya bayyana ta. Girmama lara wajibi ne sirrin annabi ne cikinta. Ladabin da kai masoya mu tabbatar izuwa gushewa. Farka ko ba wasu ke ba. Mu caca kirasa kar mu kosa soyayya ba ta sallacewa. Da marar yakar zukata mu tsarkaka ba don na faɗa ba. In ma ba ta gane Allah in ba tsarkake zuciya ba. Dangi mun ce annabin da yawan tafiya azarce tsayawa.
zaman zagwangewa take yi kasar ta tsufa tana ta rauni bala'o'i sun mamaye ko ina a cikin ƙauye da birni yau mutuwa ita ce mafi kankanin sharri kai mata yani an cire nutsuwa ba aminci bare yarda ku tunawa kowa wanda ake duba a ɗauke bala'in aka juya wa baya biyayyar baki tana taraki da burgar soyayya ta karya kage da sharri yanzu har mun barin hudu ba an ɗaura kaya wanda ya ce sunnar ma'aiki muke a hakan ya zarce wawa Allah dan izzar buwayar kaɗai ta zatin nan tsayayye dan haƙuri dan tausayin ka cikin littafin nan kewayayye dan wahayin farko da ƙarshe da alkhairin nan mamayayye kai mana afuwa dan mutuncin rasulallahi abun yabawa kowa ya kwaso ta kare a kansa iya shi ba da mu ba wanda ya ce zai taimake shi ya ɗebi kaso duka ba kaɗan ba masu siyasantar da sharrin rike harshen su kasa tuba mai musa alfarmar ma'aiki ka tarwatsa kansa ya faɗi gawa duk wani mai kishin ma'aiki ya Allahu ka girmama shi wannan aikin ambato ne da Alhaji Nasiru dan Faranshi alhikima ya san karamci ya Allahu ka adana shi dukkan sauran da'irorin musikunji su ga yawa kowa ya Allah rabbal bariya Allah rabbal bariya ya Allah rabbal ibadi